al'ummar jihar Nasarawa na dangwala kuma kun dangwala. Wannan shine sirrin samun nasarar gwamna injiniya Abdullahi Sule. Yanzu za mu ci gaba da samun ingantaccen shugaba. Da ni da ku duk mun yarda yanzu injiniya Abdullahi Sule ya cancanta. Tafiya da wani akwai daɗi. Kyautatawar da injiniya Abdullahi Sule ya a baya shine ya bashi nasarar samun ambaliyar kuri. Injiniya Abdullahi Sule ko ina kaje Sule, ko ina kaje Sule, Sule kala shi zaɓe. Al'ummar Akwanga, Wamba, Kokona, Kirfi, Nasarawa Igo, Kyana, Doma, Obi, Karo, Nasarawa, Toto, Awai, lafiya. Sule na godiya. Sule yana godiya. Wannan saƙo ne daga Yarwa Multimedia.